ku natsu ku mai da hankalinku ku san kuma abin da kuke ciki. Ba zai yiwu ba mu yi wanka, mu yi kwalliya, mu sa wannan barbaɗa wannan ku zauna a waje ku yi fira. Wannan ba adalci ba ne. Ba zai kuma yiwu ba mace in je ta ɗan kashe ɗan tsoma kuɗin cefanenta ta je ta siyo magani na mata ta sha ranar ka ki kula ta ba. Sannan kuma mata zan dawo gare ku. Wannan abin da ya zama namiji wajibi ne kai wasa da matarka kai raha da ita. Sannan wannan abin da zama ka wajibi ne ita abokiyar wasar ka ce. Sannan wannan abin da zaka wajibi ita ƴar tsanarka ce abin wasa ka sannan ita abokiyar shawararta. Wai kina mamakin namiji wai bai iya shawara matan gida sai dai je samu budurwa ta waje ya shawara da ita ko ko bazawarar shi ko ko ta hajiyar shi? Abin da ya same ni jiya ina shago na zauna amma nayi mamaki. Ya zo ya kwashi ku ina tambayar an bashi shawara. Nace me amfanin matar gidanka? Abin da ya fito bakin shi camin yayi. Kin san yanayin ku matan ne ai. Mutum ya kai muku ku dogara ga cewa yake in kun gaya an gaya mishi magana gashi. Mace ta dinga a guessing da wannan abin da har ka yi shawara da ita. Ta yaya zai zama haka? Shi yasa jami'a ba na gidaje ba. Kuma ba aure dan gayu ba kuma sanin bazan auri dan ƙauye ba saboda dukkan ku na da kowa na da halin ko in kula. Ina son namiji waye wanda ya dauki mishi abu na bariki ya dauki shi matsayin iskanci. Wannan abu na burge ni. Ina so duk abin da namiji dauka wayewa ne. Ya saki jikin shi da ni. Ya nemi dukkan abin da ke so zan baki sannan ni ma nemi dukkan abin da nake so ya bani. Namiji in baki da yaddan shi kina cikin kalubale gaskiya. Gaskiya akwai matsala matuƙa saboda ma na yi tafiya na dawo daga jiya nake nace bari na hau ne wannan bidiyon saboda ya kamata a ce maza shine your eyes please. Ina samun ƙorafi da yawa. Ina samun ƙorafi da yawa amma zuwa anjima da dare yanzu na so in kwanta in huta na yi tafiya dogon tafiya ne. Da na kusan kai 1 week bana gari. To yanzu na dawo kuma da ɗumi na dawo. Don haka ina so yanzu in kwanta in bacci minti 4 zuwa 5. In na farka to yau zan takarkace mata ne saboda na samu ƙorafi da yawa sannan kuma ina godiya ga masoyana fans ɗina masu ƙarfafa min sannan masu tallafa min. Ina godiya ga kwastomomina da suke siyan magunguna a gurina. Ina jin daɗi sosai domin ina samun lambobin gaisuwa, addu'o'i, abubuwa dai da dama a lot. Na gode ƙwarai Allah ya bar zumunci. Sannan ina ƙara gaya muku ina kawo sababbin magunguna wanda zaka ji daɗi wacce za ta ji daɗi. Don Allah duk wanda ya san yana da mata 1 2 don Allah da Annabi in ka san baka iya gamsar da matanka don Allah ka nemi taimako. Wallahi abin da ke tafiya yanzu ko ba kwa sani saboda ba ku iya gamsar da matanku. Wallahi namiji wai tunanin shi ya riga ya ci mace shi ya fitar da ruwan shi ganin shi ya aiki. Wallahi baka yi aiki ba alaji saboda matarka bata gamsu ba bata san yanzu tafiyan da nayi popular gari na shiga Sokoto da ake cewa kantin magani ne na mata. At least na fira da mata gidanci mata suka yi inviting ina naje. Mata sun kira ni naje. At least wanda mun samu ka haɗa su mun yi fira da su yanda ya kamata. Mata za su tsaya su gyara kansu su tsane su girgije su jira namiji amma wai namiji ya dawo sai ce miki wai ba ya gaji bacci yake je. Don girman Allah in kai ne ya za ka yi. In kai ne ka ji ka sha magani buran ka ta maka sake cikin wando. Kun san dai misali mun gani nan Allah ni ko TV bai fi ni gani ba. TV da ganin bai fi ni kallo ba.
saboda me in namiji je sha maganin ku bura shi ta miƙe mai ki hatta jijiyoyin idon shi rage ƙarfi suke in ba ku sani wannan ruwan da ke tare muku a ƙasa mara cikin gala ke yawo yake hakkonyan kanku saboda kafin ka fitar sai duka bargon jikinka duk kasusuwan jikinka 200 da wani abu sai sun motsa to baka tunanin ita mace haka ne baka tunanin lokacin da kake jin ba daɗi in baka samu kai baka tunanin ita mace haka take ji ni yanzu in sha'awa ta tashi mun wallahi in ba na samu yanda nake so ba na jin daɗi to wannan irin bala'i ne kina da miji mace ta kai shekara irin 10 da namiji bar san daɗin aure ba kin san yanda ci yake da daɗi in cika ku da surutu na mata na ce zan yi barci to na samu kira da yawa na an dawo lafiya alhamdulillah kawaye na friends ina bakan arziki na maza iyayen mu kuma na kiran ku da dama ina godiya sannan ka kuma ta mun yi sababbin magunguna masu zafi masu dimi wanda za ta maka gal ta miƙe hasali ma ka sha shi duk wanda suka siya jiya wadanda nayi guda 7 jiya na magani na maza duk wanda ya san ya siya kai ya sake ya sha sai in yana gida saboda akwai hadari domin zaka ji gal kuma babu ruwa na ni ce ta ku mimi harka danna min subscribe alaman ƙararrawa anjima kaɗan za ku ji ni da zafafa kan mata zan yi topic ɗin maza ku tsaya ku saurara zan taɓa maza zan taɓa mata zan yi bayani amma mostly zan fara yin shi kan mata saboda korafin da mata suke samu gurin maza sannan korafin da maza suke samu gurin mata zan tsaya hore muku shi warware yanda za ku gane mu haɗu da ku zuwa anjima ina nan tare da ku